sallallahu alaihi wasallam wannan hadisi yana cikin musa yana daga cikin hadisin da yafi kowanne faranta wa musulmi rai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar kiyama Allah zai sa a zo da wani bawan Allah mai yawan laifi da yawa, amma Allah ya sa ya shiga cikin liman ya sha'u. Ana zuwa sai a kawo abubuwan aikinsa. Manzo Allah sai ce takaddu ne za a kawo, mala'iku sun cika sun yi rubutu tun daga farkon harafi har zuwa full stop na ƙarshe, duka laifuffuka ne, kuma girman kowace takarda daga cikinsu maddal basar, iya inda idonka zai iya gani ne. Ya ce kuma duka laifi ne daga farko har ƙarshe, kuma fefofin guda 99. Saka za zo a karanta da kanka yana karantawa, shi kan ya san kawai yau kawai ya tafi kawai shi kan. Haka za a yi ta yi, sai a yi ta ɗora su kawai su ja kilo. Sai Allah ce hal indaka min hasana, kana da wani abin kirki? Ya ce wallahi bai da komi. Ya yi tunaninsa duka ya tuna da wani abu ya ga babu. Sai Allah ce kalla inna laka indana la hasana. Allah ce akwai wani abin da kake da shi ka manta ne. Sai a zo da bitaka, sai a zo masa da aidikar kwaya ɗaya. A gabanta an rubuta la ilaha illallah, a bayanta an rubuta Muhammadu Rasulullah. Ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ba shirka ba bid'a, amma akwai tsiya. Sai a kawo wannan, sai Allah ce ni a wurina ba a zalunci, wannan abin da kake ganin bari ka ga nauyinsa. Ana ɗorawa manzon Allah sai ya ce duk sai ya cinye wancan, sai ya ja kilo. Sai Allah ya ce je ka aljanna. Irin waɗannan su ne wanda manzon Allah sai yake ce Allah zai kira mutum ya yi magana da shi. Allah ya ce masa kai ne kai kaza, ya ce ni ne, kai ne kai kaza, ya ce ni ne, duka a gaya masa ya ce ya yarda. Sai Allah ya ce a duniya na rufa maka asiri, a nan ma na rufa maka asiri, mutane ba su sani ba, lallaba ka je aljanna. Akwai wanda Allah zai musu wannan, to amma ba garanti bane, ba kowa bane. To su ne wa minhum zalimun fa minhum zalimun li nafsi. Amma dai al'umman manzon Allah sai wata rana zai zama ba ko ɗaya daga cikin su a cikin wuta, matukar yana cikin wannan classes din guda uku. Matukar ya mutu da musulunci da imani, wallahi sai ya shiga aljanna. Babu wani mutumin da za a bari a cikin wuta in dai ya ce la ilaha illallah khalisan min qalbihi, da gaske a cikin ransa da imani ya mutu, wallahi sai ya shiga aljanna duk yanda za a yi. Wannan ita ce rahmar Allah gare mu. Shi yasa karka yi wasa da wannan damar, karka yi wasa da wannan damar.